Assalamu alaikum warahmatullah. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yanda ake typing a waya ba tare da amfani da kwamfuta ba. Ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel namu, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kamar yanda kuka sani, kullum ana samun ci gaba a duniyar kwamfuta. Akwai wasu abubuwa wanda a da a iya kwamfuta ake yin su, amma saboda ci gaba da ake samu kullum, abubuwan ana mai da su kan wayar Android. To haka akwai wani ci gaba da ya zo mana wanda ba kowa yake kula da shi ba. Shi ne, akasari mun sani idan mutum yana son zai yi typing na takarda, to sai ya samu kwamfuta, ya shiga cikin software ta Microsoft Word, ko kuma idan abin da ya shafi statistics ne, zai shiga spreadsheet, ma'ana Microsoft Excel da sauransu. Saboda haka idan mutum zai wannan, in yana da kwamfuta shi ne zai iya yi, amma ga wanda bai da computer system, yana buƙatar sai ya je shago ya biya kuɗi sannan a yi mai typing. To 'yan uwa, ci gaba ya zo mana wanda da wayar hannunka za ka iya yin wannan typing ɗin kamar yanda za ka yi a kwamfuta. Sannan kuma manhajar da ake amfani da ita ba manhaja ce sananniya wacce kowa ya san ta, ba wata manhaja ba ce illa WPS. Kamar yadda kuka sani, WPS manhaja ce wacce take ajiye document, kamar yadda za ta ajiye maka shi a MS Word, document wanda ya shafi rubutu. To WPS ba iya kawai document ake ajiyewa da ita a buɗe shi a waya a karanta ba, a'a, amma sai dai ita ma ana iya typing da ita kamar yacce ake a Microsoft Word. Saboda haka ta zama kamar Microsoft Word ce da Excel duk a haɗe a guri ɗaya, maimakon sai ka je kwamfuta. Bari mu shiga domin mu ga yanayin yanda take aiki. Kamar yadda kuke gani, nan shi ne kamar wajen signing ɗin nan inda aka yi plus, to nan za mu taɓa kamar haka. Idan muka taɓa za mu ga wani guri nan an sa new spreadsheet. To wannan shi ne gurin da ake rubuta abin da ya shafi harkar statistics na spreadsheet. Idan ka taɓa haka, za ka gani zai buɗe ma kamar haka, ga shi nan. Idan kuka duba, kamar yadda fuskar spreadsheet Microsoft Excel take a kwamfuta, haka yake. Idan ka taɓa nan gurin, zai ba ka dama ka yi rubutu kamar yadda za ka yi a can da sauransu. Kun gani? To haka idan muna so kuma, idan muna so mu haɗa slide, ma'ana PowerPoint, shi ma ga shi nan, new presentation da new memo duk za mu iya yi. To ku kasance da mu a bidiyo na gaba domin ganin yanda ake haɗa PowerPoint da kuma ƙarshen. Mun gode.